kai tafi dan amana ba da ja kusko ka zo ka yore. Karyar ka dan ana ce ƙuri'ar ma yanzu za mu bai kai tafi. Yawa. Ashe? Kai tafi dan amana. Sakin shi bai kama da sauna. Wani ne da ƙauyuka ba da ja kusko suna ka zo ka yore buga. Kai tafi dan amana. Zaki shi bai kama da sauya. Birni da ƙauyuka ba da ja kusko suna ka zo ka yore buga. Kai tafi dan amana ba da ja kusko ka zo ka yore. A ƙaryar ka dan ana ce ƙuri'ar mu a yanzu za mu bai kai tafi. Kai tafi dan amana ba da ja kusko ka zo ka yore. Karyar ka dan ana ce ƙuri'ar ma yanzu za mu bai kai tafi. Kai tafi? Yawa.